shekaru Y su ne suka ɗauki adadin kuɗi na 87,300 suka haura suka kai 99,522 a kan ƙididdigaggen ƙari a kan uwar kuɗin na kaso 7 cikin 100 a kowane shekara. To shi ne ake so mu nemo adadin yawan shekaru. To a nan kun ga abin da za mu fara yi shi ne za mu nemo adadin ƙarin da aka samu a kan uwar kuɗin, mun gane ko, wato interest kenan. Muna fahimta ko? Interest shi ne I. Muna gani? To kun ga za mu ɗebe uwar kuɗin daga cikin wannan adadin da aka samu, kun ga sai mu ce to 99,522 za mu ɗebe 87,300. Muna gani ko? To abin da za mu samu idan mun yi wannan shi ne 12,222. Wannan shi ne interest ɗinmu, mun fahimta ko, wato ƙarin da aka samu kenan akan uwar kuɗin a waɗannan shekarun da ba mu sani ba. To kun ga idan za mu nemo adadin shekarun, wato kun za mu yi amfani da tsari kenan wanda ya ce ƙarin da aka samu akan uwar kuɗin wato interest daidai yake da me? Daidai yake da PTR a raba da nawa? A raba da 100. Nan kun ga I ɗin ga namu shi ne nawa? Shi ne 12,222 ko? Madalla, kun ga sai mu ce daidai yake da P ɗin ga shi ne principal wato uwar kuɗin kenan 87,300 sai mu sau ɗin shi da T. T shi ne time, lokaci, kun ga su ne shekarun da ba a ambata ba aka kira su da Y ko? Sai mu sau me? Sau R. R shi ne rate, kason ƙarin da aka samu kaso nawa ne cikin 100, kun ga 7 ko? Yawwa, wanda sai mu raba da nawa? Sai mu raba da 100. To kun ga a nan za mu iya cewa wanga sifilin guda biyu zai tafi da wannan ko? Madalla. To kun ga yanzu abin da za mu ce shi ne sai mu ce me? 12,222, mun gane ko? Daidai yake da 873 sau Y sau kuma 7, kun ga zai ba mu 6,111. Muna fahimta ko? Y. Muna fahimta? To kun ga yanzu idan muna neman Y me za mu yi? Za mu raba ko ina da 6,111, sai mu ce 6,111 nan ma za mu raba shi da 6,111. Kun ga wannan 6,111 za su tafi da juna, kun ga Y kawai zai rage ko? To kun ga Y ɗinmu zai zama me? To idan muka raba 12,222 ɗin nan da 6,111 abin da za mu samu shi ne nawa? Shi ne 2. Mun fahimta ko? To wannan biyun shi ne adadin shekarun da 87,300 ya ɗauka ya haura zuwa 99,522, kuma shi ne daidai da ansan mu wato A kenan ko? Yawwa, to wannan shi ne a taƙaice, da fatan kun fa'idantu. Na gode.